Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma ina mai gabatar muku da wannan shirin namu aitacce na kamfanin Mega Dub Studio. Sa'annan ya samu ingantaccen fasarori na kamfanin Mega guda biyu. Ya samu na kamfanin Yusuf Zamani sannan da na kamfanin Mega Dub Studio. Wannan shirin mai suna bakon yanayi a fasarar Yusuf Zamani yana da suna Ayari. Shiri ne ingantacce wanda gaskiya ya yi kyau sosai. Ga masu buƙatar kallon wannan shiri complete za ku iya yi mana magana ta wannan lambar wayan namu wanda yake kan sikirin ɗin fastar nan kamar yadda aka saba insha Allah. Idan kuka yi mana magana insha Allah za ku same shi a duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma ina mai talata muku fina-finan mu na yau Lahadi. Sama da fina-finai guda 40 ko sama da haka sun samu sauka. Insha Allah suna a dole duk da kake bukata wanda aka saka a yau za ka same shi.